Ke, jira ni a nan wurin. Jira ni. Daidai wurin nan za ki tsaya. Ina kuma wannan yayi. You be mumu. Wait, what? Hajjado! Na'am. Ba za ki zo ba ne? Kamar yaya in zo? Na ga ana ta dukan ka in zo ba da ni ba wallahi. Dan Allah ki zo mana. A'a ba ruwa na. To ki je ki gaya mamanmu. In gaya mata me? Ki je ki gaya mata ana dukan ɗanta dan Allah. A'a ba ruwa na.